A yau Asabar 7 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 ne aka kaddamar da fara aikin gyara, tsaftacewa da kuma share babban masallacin Idi da ke masarautar Gwandu a nan cikin birnin Kebbi. Sarkin samarin Nasarawa Malam Bashar Bawa ne ya jagoranci wannan aiki kuma ya bayyana mana cewa sun fara aikin tun da wuri domin samun sauƙin kammalawa gabanin watan azumin Ramadana. Ya ƙara da cewa sun tsara ci gaba da gudanar da aikin ne a ranakun Asabar da Lahadi. Azumi bai da daɗi. Shi yasa muka ce bari mu zo mu fara rage aiki kowace Asabar da Lahadi mu zo ƙarfe 8 na safe mu tashi ƙarfe 10 da rabi. Wannan aiki yana taimakawa saboda mu kaga bisa ƙarƙashin masarautar mu yake, saboda masarautar mu ita an Nasarawa rike take da wannan masallaci, saboda haka muna taimakawa mu ga mun dufuka an gyara duk abin da an namu ba sai an ce mutum mu yi da son mutum mu gyara saboda al'umma. Shi ma da yake jawabi sarkin samarin Gese Festiri Yushau Aliyu ya yaba da yadda al'umma suka ba da haɗin kai wajen fitowa domin gudanar da wannan aiki, ya kuma yi kira ga hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki da su bada tasu gudunmuwa ta hanyar kwashe bolar da aka share a masallacin. Mun zo ne mu yi wanga aiki saboda Allah ba wai don wata manufa ba, kuma gwargwado mutane sun dan ba da haɗin kai gaskiya alhamdulillah. Sun dai ga abin da annan yanzu gwargwado mun yi namu kokari mun rage abin da ya kamata a ƙara muna ƙwarin gwiwa a zo a kwashe wannan sharar da aka tara, inda ya rage ba a yi da gyara ba kuma sai a yi da gyara, kuma ba wai ga gwamnati ɗaya ba ko wasu hukumomi, a har al'ummar gari muna kira gare su zo su ba da goyon baya saboda a ci gaba a ƙara wanga aikin. Mubarak Ma'auya na ɗaya daga cikin matasan da suka shiga wannan aiki kuma ya bayyana cewa ya shiga aikin domin neman lada ga Allah subhanahu wata'ala, ya kuma yi kira ga sauran matasa 'yan uwansa da su jinga zuwa irin wannan aiki na fi sabilillah. Kamar yadda kuka gani haka kowa da kowa ana da lada kuma gashi na aiki ana yi kuma insha Allah babu hashi. Gaskiya ina kira gare su su kama ga wanga irin aiki da aka yi na lada. Wannan aiki dai na ɗaya daga cikin shirye-shiryen gabatowar watan azumin Ramadana na wannan shekarar. Ƙarshen rahoton kenan, Zakariya M. Tukur,